kai masoyin Momee gombe ne? Kana kallon waƙoƙin da Momee gombe ta fito a ciki? To muna so ka danna mana like a wannan bidiyon, sannan ka danna mana subscribe, sannan duk wani bidiyo da kake tunanin ya kamata mu yi shi akwai nan gurin commenting, ka yi commenting a nan, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na gaba in mun ɗora. Domin a yanzu muna amfani ne da kayan aiki marasa nagarta, ina nufin wato ƙananan kayan aiki, amma na gaba insha Allahu idan kun danna mana subscribe, kun danna ƙararrawa, a nan gaba insha Allahu za mu si kayan aiki masu nagarta domin gamsar da makallata wannan channel. To ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na gaba mun ɗora. Muna godiya a